Akwai wani mutumi mai suna Malam Haruna a wani ƙauye da ake kira Tafkin Bawa. Malam Haruna mutum ne mai tawadu'u da tsoron Allah. A kowane lokaci idan ya je aiki ya dawo yana zuwa ƙarƙashin wata bishiya yana cewa, Ya Allah, ka bani arziki. Allah ka bani arziki ko da zan sha wahala wajen samun wannan arziki. A kwana a tashi, Haruna kullum yana wannan addu'a. Rana guda Haruna ya fita kiwo tare da dukkanin dabbobinsa zuwa cikin dajin da ya saba yin kiwo a kowane lokaci. yana cikin wannan dajin yana kiwo sai ya ji ana kiran sunansa. Don Allah ku danna mana subscribe domin samun ci gaban wannan labarin. Mun gode.